mahaukaci da wuka zai kashe ni. Kai ma? Ya je wurin baba na waje ya karɓo laya ya zo ya binne ya zama mawaka ne na kashe mutane. Kace to kai ne ka tura shi kace ka bai asiri don ya zo kashe ni. Kaka shekaran jiya biyo ni gashi ma jiya zo zai kashe ni. Bai yi da ne kashe ki ba ku ina kin gane wallahi lokacin sarin sai da ni amma yanzu kina ci menene mafita yanzu to kana ji tunda ta mun kai kace ka je ka ba mai laya ka binne. Wait, akwai samun